baiti farin gida. Sayyidul wujudi, sayyidul wujudi, al-Mustafa kai muke wa baiti farin gida. Assalamu alaika al-Mustafa sayyidi rasuli. Assalamu alaika ubangidan Zaidu da Bilalu. Assalamu alaika al-Mustafa abban Batulu. Ni faso nake yi har in mace ina yabon rasulu farin gida. Sayyidul wujudi, sayyidul wujudi, al-Mustafa kai muke wa baiti farin gida. Da farza na sa sarki Allah wanda ya rasulu. Allah ka bani baiwa da basira gurin yabon halilu. Ka cika zuciyata da so da kaunar uban Batulu. Ranar da zan wafati baki na ya zan kira rasulu farin gida. Sayyidul wujudi, sayyidul wujudi, al-Mustafa kai muke wa baiti farin gida. Assalamu alaika ya wanda dunka an ka ba mu sallah. Ya wanda ya ga Allah, Allah ya ganka har ka zo da sallah. Sallar da an ka ba mu guda 50 kai ne ka roki Allah. Ya dinga rage ta har ta tsaya biyar ka ta rasulu farin gida. Sayyidul wujudi, sayyidul wujudi, al-Mustafa kai muke wa baiti farin gida. Yan uwa ku taso mai zikiri ba batun mu zauna. Duk wanda ya mace yana zikiri ba batun ya kuna. Ku zo mu yi salati hailala gurin mai Madina. Allah ka taimake mu samu ceto gurin rasulu farin gida. Sayyidul wujudi, sayyidul wujudi, al-Mustafa kai muke wa baiti farin gida. Ni fa ko da yaushe kwaɗan nake yi na je Madina. Na je na yo salati gurin uban Zainaba da Nana. Irin ka addu'o'i in samu ceto ga mai Madina. Rabbi samu dace mu shiga aljanna don rasulu farin gida. Sayyidul wujudi, sayyidul wujudi, al-Mustafa kai muke wa baiti farin gida. Yan uwa mu rike subhanaka wa bihamdika. Astaghfiruka wa atubu ilaika. Wannan fa addu'a ce mai girma wallahi babu shakka. Ranar da zai wafati yake faɗar ta sayyidi rasulu farin gida. Sayyidul wujudi, sayyidul wujudi, al-Mustafa kai muke wa baiti farin gida. Yan uwa ku zauna ku buɗe kunna ya guje ni. Rabbu yayi Madina ya aji sirri cikin Madina. Shugaban halittu ya hijira da Makka har Madina. An ka bashi sirri da ke cikin ta sayyidi rasulu farin gida. Sayyidul wujudi, sayyidul wujudi, al-Mustafa kai muke wa baiti farin gida. Wanda rahama dun shi aka yi ta a cikin Madina. Wanda Rabbana ke wa hidima yana cikin Madina. Wanda ya ga Allah ka je ka gan shi yana Madina. Don ka samu ceto gare shi sai ya dira rasulu farin gida. Sayyidul wujudi, sayyidul wujudi, al-Mustafa kai muke wa baiti farin gida. Wanda girgije ke warun fa yana cikin Madina. Wanda ke da sirrin ta da matacce yana Madina. Wanda rahama dun shi ta fake yana cikin Madina. Shi Allah yake so babu kamar sa sayyidi rasulu farin gida. Sayyidul wujudi, sayyidul wujudi, al-Mustafa kai muke wa baiti farin gida. Rabbana ina roƙon ka kasa na ganshi mai Madina. Duk da na sani ban kai ba Allah ka karɓi addu'ana. Kasa na ganshi Allah ko a mafarki ya zo magana. So nake magane duk duniya ba kamar rasulu farin gida. Sayyidul wujudi, sayyidul wujudi, al-Mustafa kai muke wa baiti farin gida. Sayyidina Aliyu sadauki ne wallahi babu shakka. Sayyidina Umar sadauki ne kai ma na yabe ka.
Kaji masu kishin ubangidan namu babu shakka, su fa ba su shakka ba su gudu inda a kan rasulun farin gida. Sayyadul wujudi, sayyadul wujudi, al-Mustapha kai muke wa baiti farin gida. Fatima Sharifa ƙaunar ki ta cika zuciyata, Sayyada Karima ina da buri a zuciyata, in gane ni tare da kura dan lahira na huta, a halin labai ta iya nabi ya rasulun farin gida. Sayyadul wujudi, sayyadul wujudi, al-Mustapha kai muke wa baiti farin gida. Wallahi kulle na bisin za'iqatul maut don magani, kar mu ɗauki sun duniya mu bar lahira mu gani. Wataran muna ji muna gani a ce babu wani, Rabbuna ka yafe ka karɓi tuban mu don rasulun farin gida. Sayyadul wujudi, sayyadul wujudi, al-Mustapha kai muke wa baiti farin gida. Allahu ya yi baiwa kala-kala gare mu don magani, ya yi ma idanu da kunnuwa don ka je ka gane, ya halicci siffar ka cib da cib dan uwa ka gane, ci da sha ya baka da lafiya don sayyadi rasulun farin gida. Sayyadul wujudi, sayyadul wujudi, al-Mustapha kai muke wa baiti farin gida. Kun sayyadi rasulu Allahu ya ji za ya yi ka, Rabbu ya yi rama ga wanda ya bi ka babu shakka, Rabbu ya yi azaba ga wanda ya ƙi ka babu shakka, Rabbu samu dace mu daɗa sun sayyadi rasulun farin gida. Sayyadul wujudi, sayyadul wujudi, al-Mustapha kai muke wa baiti farin gida. Wanda duk ya bi kayan rantse ba za ya sha wuya ba, wanda ko ya ƙi kashi tabbata za ya sha azaba. Yan uwa fatayin yana kure bana don mu duba, ya hayi ya kayo mu da tsira ga sayyadi rasulun farin gida. Sayyadul wujudi, sayyadul wujudi, al-Mustapha kai muke wa baiti farin gida. Yan uwa mu duba irin halin da muka tsinci kanmu, abinda muka shuka shine ya taso yake rera mu. Yan uwa mu dawo ga Rabbu Allah ya taimake mu, mu rika yin salati da haidala gurin mu mambatu da farin gida. Sayyadul wujudi, sayyadul wujudi, al-Mustapha kai muke wa baiti farin gida. Rabbana ina roƙonka Allah ka daɗa taimakon mu, wajen yabon rasul ya Allah baiwa ka yau gare mu, in ta yi ina yi ban gajiya Allah ka taimake mu, sirrikan yabonsa Allah ka ba mu da rasul farin gida. Sayyadul wujudi, sayyadul wujudi, al-Mustapha kai muke wa baiti farin gida. Zakir muku taru ya raba Allah ka taimake shi, ka ji malamin mu mai kokari wajen yabon rasulu, baya jin kasala bai gajiya inda ya kan rasulu. Allah ka taimake mu da mu da shi don sayyadi rasulu farin gida. Sayyadul wujudi, sayyadul wujudi, al-Mustapha kai muke wa baiti farin gida. Za na saka aya a nan nake so na dakata ne, ni fa Mustapha ne na sayyadi sidi don ku gane, sirrikan yabonsa Allah ka shayar da ni na gane, in ta yi ina yi ban gajiya inda a kan rasulun farin gida. Sayyadul wujudi, sayyadul wujudi, al-Mustapha kai muke wa baiti farin gida. Sayyadul wujudi, sayyadul wujudi, al-Mustapha kai muke wa baiti farin gida.